Sierra Money. Kin tafi da damuwa a cikin rayuwa, ki kika zamo kawa min garkuwa. Wai menene shakuwa, ku zamo yan uwa, ba wai dukiya ba ko motar hawa. Ke kika fi soyuwa na ciran ɗinuwa, har abada da ni da ke babu ranar rabuwa. Ba ni da kamar kika a faɗin wannan duniya, sai da ke nake gudu in ba ke ba lafiya. Kina nan a zuciya batun da nake miki tun jiya, malamar cikin aji rubutun da kika yi mini na iya. Waka ce da so nake muke baiti da kafiya, baiwar kalikinmu da shi ne nake yin tutiya. Da Hausa nake miki ranar zane rangini, in aka bani ke bani ba da na sani. Na rantse da Allah har a cikin raikin mini, sai da na ce ina so kafin ke kika bar mini. Ba cuta da cutarwa Allah na yi hani, har a cikin ƙur'ani mai girma kuma yi tuni. In so samu ne in miki soyayyar ɗan daba, in na ganki da kowaye sai na zo na raba. Kar ki guje ni kin san ina kallon ki da martaba. Yasir ai Umar, Fatima koko Zainaba. Kafin in ci komai ke zan duba da safiya, musiba 'yan mata lallai ta iya kwalliya. Da za ku kalle ta ya dace in magiya, babu kamar ta wuce dukkan matan Asiya. Samanta dole ne in shelantawa media, nuna godiya gun wanda ya kagi samaniya. Soyayya, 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 soyayya.